ربنا صر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. محمد المصطفى أولى ومولاه. محمد المصطفى أولى ومولاه. كل العطايا وأدناه وأعلاه. محمد المصطفى أولاه مولاه. كل العطايا وأدناه وأعلاه. آواه ثم هداه فاعتداه. بهديه وبعيد الفقر أغناه. الله طهره والله أرسله للخلق ترا فما في الرسل شرواه. قد اصطفى المصطفى من مصطفى وصفا ذا المصطفى وصفوا من أجل كرباه. والله أكرمه في يوم مولده ووقت نشاته وليل مسراه. والله أرسله للناس أجمعهم ختم الرسالات ما أغلى وأعلاه. طابت سريرته فاقت سجيته قد تم سورته وتم معناه. طابت سريرته فاقت سجيته قد تم سورته وتم معناه. جامت خوارقه راقت خلائقه فالخلق خالقه لولا ما شاء. محمد سيد الكونين أروتنا وكل ما قد بدا فمن عطاياه. هو الحبيب الذي أسرى الحبيب به جبريل خادمه ولغك ناجاه. لا ترى المصطفى إلا إمام هدى في السلم والغرب لم تدرك مزاياه. لا ترى المصطفى إلا إمام هدى في السلم والحرب لم تدرك مزاياه. بانت عجائبه بانت غرائبه فتيب عوصل له ودي سراياه. وتلك رافته وتلك منته وتلك هجرته وتي مطاياه. يؤتي بلا سبب يعلي بلا عجب يعفو بلا غضب فتي سجاياه. يؤتي بلا سبب يعلي بلا عجب يعفو بلا غضب وتي سجاياه. وتلك مكته وتلك طيبته وتي تلاوته وذاك جدواه. وتلك طيبته وتلك دوهته
وَتِلْكَ طَلْعَتُهُ وَزَامُ حَيَّاهُ بَرَامُ مَادِئُهُ بَرَامُ خَادِمُهُ فَتِي مَدَائِهُ وَتِي خَطَايَاهُ بَرَامُ مَادِئُهُ بَرَامُ خَادِمُهُ فتي مدائئه ودي خطاياه برام مادئه برام خادمه فتي مدائئه ودي خطاياه ودي شفاته ودي رسالته ودي فصالته وتي شجاعته وتي بصالته وتي شجاعته وتي بصالته وتي كرامته وتي وصاياه وصل يا ربنا على وصل يا ربنا وسلمنا على هذا العبيب الذي وكمل رب بشراه وصل يا ربنا وسلمنا على هذا الحبيب وكمل رب بشراه وصل يا ربنا وسلمنا على محمد وارزق العبيد لقياه وصل يا ربنا وسلمنا على ماهي الضلال الذي قد بان علياه وصل يا ربنا وسلمنا على محمد وارزقا برهام بقياه وصل يا ربنا وسلمنا على محمد وارزقا برهام بقياه وصل يا ربنا وسلمنا على محمد وارزقا برهام بقياه محمد بغر الأقوان شيمته طابت عرومته وراك مبهاه محمد أمدتي محمد وذري أنا طفيلي وابني مسماه محمد أمدتي محمد وذري أنا طفيلي وابني مسماه محمد أحمد ماهي وراشرنا محمد آقب أكرم بأسماءه محمد بشر وليس كالبشر صرف الحقيقي وربي طه سماه محمد بشر وليس كالبشر صرف الحقيقي وربي طه سماه صلى الإله عليه فهو صفوته مسلما ما أهاج البال ذكراه وصل يا ربنا وسلمنا على محمد المصطفى ما طاب مجناه وصل يا ربنا وسلمنا على
مضل عطايا بيمناه ويسراه. وصل يا ربنا وسلم على مضل عطايا بيمناه ويسراه. وصل يا ربنا وسلم على محمد من برى قلبي وأصحاه. وصل يا ربنا وسلم على محمد من شفى جسمي وأضناه. وصل يا ربنا وسلم على محمد واقبلا مني تحياه. وصل يا ربنا وسلم على محمد وبقلبي صار مسواه. وصل يا ربنا وسلم على محمد وادبي أمري براياه. وصل يا ربنا وسلم على محمد وصحاب ثم مولاه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم دائما متواصلا على من سما قدرا على ليلة القدر يا همة الشيخ أخدري لنا بهذا المحضر ولتأتي فيه بنظرة تأتي لنا بالزفر. آمين. يا يمو من ينشأ هني من يلي مامي من يمال ما يا يمو يا ينمو كنمو مزاد ما تاملي دي muna muku sallama ta musulunci ma abocin rahma da albarka tace assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya dawo da mu cikin wannan yammaci cikin koshin lafiya na raya wannan wata na samun maulanmu a Sheikh Alhaji Ibrahima Niass ajallahu da Allah ya tabbata gare sa muke fassara wannan littafin sa tani a turabi'i dan naji ba nan muka iso ba mun so ma tun farko ne har yau da mu shiga Muhammadul Mustafa awlahu maulahu kullal ataya wa adnahu wa alahu. Allah ya kara mu shehu karama jallahu amin shehu don rayuwansa baki daya ya shagaltu ne da yabo na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To me shehu ke cewa Muhammadul Mustafa awlahu maulahu kullal ataya wa adnahu wa alahu awahu summa hadahu fatada nafarun بهديه وابو عيد الفكر أغناه. الله طهره والله أرسله للخلق ترا فما في الرسل شرواه. قد اصطفى المصطفى من مصطفى وصفى ذا المصطفى وصفو من أجل كرباء. شكرا يا أبو النبي محمد صلى الله عليه وسلم
yana ce muna Muhammadul Mustafa aulahu maulahu kullal ataya wa adnahu wa alahu yace Muhammadu yace annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama al Mustafa abin zabin Allah ne a cikin annabawa aulahu maulahu kullal ataya maulahu majibincin sa shine ubangijin sa aulahu kullal ataya ya jibinta masa duk wani baye baye ya jibinta masa duk wani baye baye ba abin da ke Allah bai ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan kaga ba ba annabi Muhammad ba dama wannan na Allah ne subhanahu wataala wa'adnahu shi Allah subhanahu wataala wa'adnahu ya kusata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa'alahu kuma ya daukaka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sho na ce muna awahu summa hadahu fatadana farun biharihi wa ba'idal faqri agnahu yace awahu Allah subhanahu wataala ya taro annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dan da yake cewa alam yajidika yatiman fa'awa shin alam yajidika shin bai same ka yatiman kana maraya ba fa'awa ya taro ka zuwa ga shi Allah summa hadau sa'anna qadau ya shiryar da shi wato alam yajidika yatiman fa'awa wa wajadaka dalan fahada ya tsame ka dalan kana mai cigiya summa hadau zanna Allah subhanahu wataala ya shirye shi fatada nafarun bihadihi nafarun jewan jama'a fatada sai suka shirya bihadihi da shirya na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bu'aida al-faqr agnahu wa wajadaka a'ilan ya same ka a'ilan kana marashin komai a'ilan baka da komai shine shoge ce muna wa agnahu Allah subhanahu wataala ya wadatar da ne Muhammad bu'aida al-faqr bayan manzon Allah yana cikin rashi Allahu ubangiji subhanahu wa ta'ala Allahu ubangiji subhanahu wa ta'ala taharahu ya tsarkake annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wallahu ubangiji arsalahu ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama lil haliki ga halittu turran baki daya shine Allah ke ce muna wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi Musa Allah ba mu aiko ka ya ka ne Muhammad sallallahu alaihi wasallama fa ce mu aiko ka ga baki dayan halittu fa ma fi rusul sharwahu fa ma sharwahu babu kinin manzon Allah babu wani abokin tarayya fi rusuli a cikin manzannai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kadistafa Mustafa hakikan Allahu ubangiji Adistafa hakikan ya zabi al-Mustafa abin zabin Allah cikin annabawa shine annabi Muhammad min Mustafa daga wani abin zabin wasafa zal Mustafa wannan abin zabi wasafa ya tsarkaka shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wasufu su kuma she suka samu tsarkaka dan daga nan suka samu wannan tsarkakan nan min ajli qurbahu domin samun qurbahu kusanci ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kawo musu su ma samun sarkaka na'am wallahu akramahu finna fil yaw fi yawmi maulidihi wa waqta nashatihi wa layla masrahu wallahu arsalahu lin nasi ajma'ihim ختم الرسالات ما أغلى وأعلاه طابت سريرته
فاكت سجيته قد تم صورته وتم معناه جمت خوارقه راقت خلائقه فالخلق خالقه لولاه ما شاء. الله يكرم شو كرامه امين وجل الله شونا شمنا انا ابن محمد صلى الله عليه وسلم انا شو والله اكرمه والله ubangiji akramahu ya girmama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi yawmi mawlidihi a cikin wannan aihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ga irhasat ababa da ke faruwa gabanin annabta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahu ubangiji akramahu ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa waqtana sha'atihi da lokacin tasawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah subhanahu wataala akramahu ya girmama shi le wa laila masrahu da daren da yake masrahu ya sha dare ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wani irin darajawa ya kai haka wani irin girmamawa ya kai haka saboda kowa shi da kai karatu alqur'ani za ga daraja annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama Allah ke yi wallahu ubangiji arsalahu ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama linnasi ga talikai ajma'ihim baki dayansu kansu ne Allah ke ce muna kuma arsalnaka illa rahmatan lil alamina ka ne Muhammad ba mu aiko ka ba face ka zama rahma ka zama jin kai ka zama tausayi ga duk baki dayan halittu saboda akwai wasu aiko su ba alhairi bane khatimar risalati har kasancewa annabi Muhammad ya zamo shine cikamakin manzanci kamar yadda Allah ke ce muna ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa hataman nabiyina wa kana Allah bi kulli shay'in alima hada ce muna ma aqlahu wa a'lahu mamakin abin da yake a aglahu ya daraja annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa ma a'lahu mamakin abin da yake ya daukaka sha'ani na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tabat sariratu zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tabat ta tsarkaka faqat sajiyatuhu ta adodi na manzon Allah ko tabi'oi na manzon Allah faqat ta fifici ko fakat ta yi fice kattan masuratuhu akikan sura na manzan Allah zatin manzan Allah tamma ya cika ko kace kattan masuratuhu zahirin manzan Allah kattamma akikan ya cika wa tamma ma'anahu wa qad tamma ma'anahu akikan kuma ma'anahu zuciyansa kattamma akikan ya cika ko wa tamma ma'anahu hakikan batinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cika da anwarun da asrarun da ma'arifun da sauransu jammat hawariquhu qitawan al'adu shine mu'jizozi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama jammat tayawaita raqad halaiquhu ta'adudi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama raqat tana qayyatarwa shine shi Ibrahim ke cewa man kana yadri munhaminna wa akiban yaruku li halati walau kana qaliya yace duk wanda yake man kana yadri munhaminna wa akiban da ce duk wanda yake ya san wane ne munhaminna wa akiban ya san wane ne akibu shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yaruku li halati ya rausasa da halina walau kana qaliya koda ya zamo yana kina la ilaha illallah la ilaha illallah malam medaliya yana ce muna wal ma'u yuqsa bir rukud kaduratan wa yaruqunaku idza lam yarqadi malam medaliya yana ce muna wal ma'u kaga ruwa yuqsa ana tufatar da shi kaduratan shine gurbata ruwa
na wuri daya zaga wannan ruwan nan yana gurbata da sauransa waya ruku raunakuhu raunakuhu kyawunsa waya ruku yana kayatarwa shi ruwa idan lam yarkadi idan ruwa bai kwance wuri daya shi yasa Allah subhanahu wataala yake son yace kul siru fil ardi yace ga ya musa kai manzo Allah ku yi tafiya a ban kasa idan kana tafiya shi yasa larawa ke ce muna wai as-safaru sahawun wai tafiya sahawun warsa cewa ne yace tafiya zai barka wise ka waye shi da Hausawa ke cewa mazauni wuri daya bai ga gari ba amma wannan ke tafiya za ga mai shin na akwai wayewa a cikin tafiyarsa yace jammata hawariku mu'jizozi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jammat ta yawaita raqat halaikuhu ta adodi na manzon Allah raqat ta kayatar irin tabiyoyi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka tambayena na Aisha kaifa kana hulqu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama tabi'a na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaifa kana ya yake sai na Aisha ta ce muna kana hulquhu alquran wai tabi'a na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine alqurani wani malami yace bal huwa alquran bal ce dai shi manzon Allah shine alqurani yamshi ala wajhil ard da yake tafiya durun kasa ko kuma in kana son ka gane manzon Allah idan ka duba qur'ani zaka ga manzon Allah idan ka duba qur'ani kaman ka ga manzon Allah ne shi yasa Allah ke ce muna laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmil akhir yace fal halku halikuhu yace fal halku kaga dai halitta dubba ki daya khalikuhu mahalicin halitta laulahu ba don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba mashau da bi halicci wani halitta ba kansa ne wani bawan Allah ke ce muna laulahu ma kayanat li adam suratun yace ba don shi annabi Muhammad ba ma kayanat li adam suratun da sura halitta na wannan jiki da bai zamo ga annabi Adam alaihi wassalam ba yace wala taba anhu Allahu min ba'da aklatin da Allah bai anshi tuba annabi Adam ba min ba'da aklatin bayan ya ci wannan itaciyar nan kansa ne bawa Allah ke ce muna law kuntu badala adama da ni ne zan zamo da annabi Adam da bai ci icin nan ba shi ne wani sufi yace law kuntu badala adama da dan zama musanya annabi adama la ataltu shajarata kullaha da na ci wannan bishiyar nan dubbaki daya amma saboda me ban zama memako annabi adam ba shine malum ma ke ce muna hasanatul abrar sayyatul muqarrabina yace abinda ke wanda ke kusa hadara na ubangiji abinda da su yi shega ya zama laifi amma mu za ga mu yi shega bai zama laifi gare mu ba sada su suna kusa hadara ga Allah subhanahu wataala kansa ne ibn farid yake cewa wa inni wa in kunt wa inni wa wa inni wa in kunt ibn adam suratan wa li fihi ma shahidun bi ubuwati yace wa inni hakikan cewa dai ni wa in kuntu ibnu adam suratan ko da ke na zamo dane na adam suratan wurin gangan jiki amma fali fihi ma'ana fali ma'ana fihi ma'ana ina da wani ma'ana fihi a cikin sa shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wannan shahidun siffa kenan na ma'ana bi ubuwati yake nunawa ni uba ne wato wannan shi ibnu farid yayi zance ne ala lisan hadratun nubuwati yayi zance ne bisa halishi na annabta
shi yasa zaka ga sufa yana cewa na kasance tare da annabi Adam, na kasance tare da annabi Nuhu, na kasance tare da annabi Ibrahima, na kasance tare da kaza, duka su yi zance ne ala lisani hadratun nubuwati. Bayan haka shawi na yabon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana ce muna Muhammadu sayyidul kaulaini urwatuna wa kullama qadbada famin atayahu, yace Muhammadu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sayyidul kaunaini shine shugaban alkaunaini duniya da lahira, urwatuna shine igiyanmu shine marƙanmu, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tufarraqu, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa kullama qadbada dukkanin ma abu wannan da manan mausuliya ne yana da ma'ana allazi, wa kullu allazi qadbada dukkanin abu wannan da kada hakikan bada ya bayyana zahiri da batini muke gani kamin atayahu sallallahu alaihi daga cikin baye bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ne. Huwa al-habibu allazi asra al-habibu bihi jibrilu khadimuhu wal haqqu najahu, yace huwa al-habibu shi manzon Allah shine masoyi, allazi wannan da asra al-habibu bihi ba ce sara Muhammadu ba, da sara Muhammadu da Muhammadu ya zama muridi kenan, shi aka ce asra al-habibu bihi, al-habibu masoyi shine Allah, asra ya shadare bihi ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zuwa ga sama, jibrilu hadimuhu, hadimuhu hadimin annabi Muhammad jibrilu shine malaika jibrilu, ko ka ce jibrilu malaika jibrilu hadimuhu hadimi kenan, hadimu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kenan, yace wal haqu kaga ubangiji gaskiya najahu yayi asiri da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya bashi ilmu al-awwalina wal akhirina, kuma ya bashi ilimi uku, na farko ya kebance kansa da shi, na biyu ya kebe wasu a cikin halitta da shi, na uku ya ba kowa da kowa, wanda ke ya zama kowa da kowa shine wayannan salloli guda 50, har aka rage shi ya zama guda 5, sai sa duk wani bawa inda dai sallah sallan safiya kana da lada 50, sallan azhar kana da lada 50, sallan la'asar kana da lada 50, sallan magriba kana da lada 50, sallan isha'i kana da lada 50, sallan safiya kana da lada 50, saboda me wannan salloli guda 50 da aka bayan nan suwa suka samu wayannan dubaki daya shine al'umma na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, saboda annaba da suka shude wasu an ba su sallan safiya ne, wasu an ba su sallan azhar ne, wasu an ba su sallan la'asar ne, wasu an ba su magriba ne, wasu an ba su sallan isha ne, to duk wayannan an tattara mu al'umma na annabi Muhammad mu aka ba, shi yasa Allah ke ce muna kuntum khayra ummati, ku ne fiyayyun al'umma, saboda wannan fifiko annabi Musa alaihi wassalam lokacin da yake Allah ya saukar da Taura ga annabi Musa alaihi wassalam, lokacin da yake karanta Taura sai ga wasu al'umma Allah ya nuna cewa dai su ne mutanen farko mutanen ƙarshe, she ya tambaya su wane ne wayannan, aka ce tilka ummati Ahmadu suna al'umma na annabi Muhammad, sai ya ce faj'alaha ummati ka sanya ta al'umma na, sai ya ce ah tilka ummati Ahmadu, sai sha annabi Musa alaihi wassalam sai ya karanta Taura sai ga wasu al'umma wayannan al'umman nan, ya ce littafin su shine injilan su yana kan kirjin su shine yau mai qur'anin mu yana cikin kawunan mu, yace su wane ne wayannan, aka ce tilka ummati Ahmadu wayannan suna al'umma na annabi Muhammad, ya ubangiji ina kauna ka sanya su zama al'umma na, ka sanya ni cikin su. Bayan haka annabi Musa alaihi wassalam ya karanta Taura ya ga wasu al'umma, su wayannan al'umman nan in sun yi sadaka suna cin sadakan su, ya tambaya su wane ne wayannan, aka ce tilka ummati Ahmadu, sai ya roki Allah ya sanya cikin wannan al'umman nan. Annabi Musa alaihi wassalam ya karanta Taura sai ga wasu al'umma, wannan al'umman nan suna cin sadaka kuma a ba su lada, ya tambaya su wane ne wayannan, aka ce su ne al'umma na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
yace ya rabbi faj'alni minhu ya wani ka sanya su zama cikin al'umma na aka ce wannan al'umma ne na annabi Muhammad annabi Musa alaihi salam ya karanta at-taura ya ga wasu al'umma wannan al'umman nan an ba su ilmu al-awwalina wal akhirina yace ya rabbi faj'alha ummati ka sanya su zama al'umma na sai aka ce da shi tilka ummatu Ahmad wannan sune al'umma na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi Allah subhanahu wataala har yazo ya kai inda yake ce masa ya Musa inni istafaituka 'alan nasi bi risalati wa bi kalami fa huzma ataituka wa kun min ash-shakirin ya ka annabi Musa alaihi wasallam zan baka dan baka darajoji guda biyu shine me inni istafaituka 'alan nasi na zabe ka akan sauran mutanen ka so da shi annabi Musa shine farko annabawa na bani Isra'ila annabi Isa shine karshen annabawa na bani Isra'ila shi yasa karshe yake cewa wa mubashiran bi rasuli yati min ba'di ismihi Ahmad Allah yace na baka risalati wa bi kalami kuma kana zance da ni karshen annabi Musa alaihi salam yace ya yadda da haka to su suka samu wayannan sune al'umma na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace banat ajaibuhu yace ajaibuhu mama kayya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama banat ta bayyana la la tara al mustafa illa imama hudan fi silmi wal harbi lam tudrak mazaya'u to shauna ce muna la la tara al mustafa la la tara al mustafa wannan takidul lafzi ne wurin malumman nawo kaman ka ce jaa muhammadu muhammadu kaman ka ce kaman mutun ne zai kwankwanto ka bance ne ko da zuwan muhammad sai ka ce jaa muhammadu muhammadu wato muhammadu ya zo kaman ka ce muhammadu jaa amma ka ce nan muhammadu jaa in ka ce muhammadu ya zo mubtada yana bukatar habari in ka ce jaa ya zo fi'li madi to shine ibn malik ya ce mana wa ba da fi'lun fa'il wa in zaharfa huwa wa illa fa huwa damiru musajjar wai wa ba da fi'lun fa'il wai bayan fi'li ana samun fa'ili wa in zahar in wannan wai in wannan fa'ilin ne ya bayyana fa huwa shine wa illa idan bai bayyana ba fa huwa damiru musajjar shine damiri wannan da ke ya buya kamar a ce huwa a ce hiya amma idan bai buya ba shaida a ce zaidun amru sai daga ce muhammad ya zama mubtada jaa she ya zama fi'ili madi wa aina al-fa'il jaa ya zo waye zo muhammadu kage yanzu kage an samu muhammadu guda biyu amma wal jumlatu min al-fi'li wal fa'ili fi mahallin rafi khabar al-mubtada kage ni go amma an ga ce kuma kage wannan wannan zance ya bambanta da wannan dan ka ce jaa muhammadu muhammadu sai dan ka ce jaa muhammadu muhammadu jaa fi limadi muhammadu fa'ilin muhammadu nabiyu ta'kidi ne ga muhammadun farko yasa shehu ibrahim ke ce mun la la tara al mustafa ta'kidi ne nabiyu la tara al mustafa ba za ka taba ganin manzon Allah ba illa imama huda fa ce jagora ne na shari'a fi silmi a wurin gyara shine Allah ke ce muna udhulu fi silmi kafa kai shiga cikin wannan addini da gyara baki daya wal harbi kuma a wurin yaki lam tudrak bazar rizki mazayahu fadalana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam banat ajaibuhu banat garaibuhu فَتِبُعُوا سُلَّهُ وَتِسَرَيَاءُ وَتِلْكَ رَعْفَتُهُ وَتِلْكَ مِنَّتُهُ وَتِلْكَ هِجْرَتُهُ وَتِمَطَيَاءُ وَتِلْكَ رَعْفَتُهُ وَتِلْكَ مِنَّتُهُ وَتِلْكَ هِجْرَتُهُ وَتِمَطَيَاءُ يُعْطِي بِلَا سَبَبٍ يُعْلِي بِلَا أَجَبٍ
يعفو بلا غضب فتي سجاياه وتلك مكته وتلك طيبته وتي تلاوته وذاك جدواه وتلك زبيته وتلك دوعته وتلك طلعته وذا محياه برهام مادئه برهام خادمه فتي مدائه وتي خطاياه. Allah ya kara mashi shau karama. Shau ya ce ba na ta ajaibuhu. Ajaibuhu mama kayya na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba na ta bayyana. Ba na garaibuhu. Garaibuhu mama kayya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba na ta bayyana. Fatibu usullahu wannan buusun runduna ne da aka tura lahu ga manzon Allah wati sarayahu. Wannan sarayahu rundunansa kenan. Saraya su ne wa'anda manzon Allah ke turawa, amma shi manzon Allah ba shi a cikinsu. Watilka rafatuhu, wannan rafatuhu tausayi kenan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana daga cikin tabiyoyi na manzon Allah. Manzon Allah mai tausayi ne. Mu ma ya kamata mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce muna mai koyi da tadoji na manzon Allah. Wa tilka minnatuhu, wannan minnatuhu baiwa kenan na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah yayi da Safwan baiwar rakun madari, yayi da Akra ibn Habisi kyautan rakun madari, to yayi da Abbas kyautan rakun madari, yayi kyauta da yawa. To kaga wannan ba za mu iya yi ba. Yau da aka duba rakun ma ɗaya ma kurin kuɗin sa yake, balle ma a ce rakun ma ɗari. To ana son mu yi koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa tilka hijratuhu, wannan hijratuhu inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira kenan shine Makka. Wati matayahu, wati wannan matayahu ababan hawa kenan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dama shau ya faɗa a cikin diwani, yace Umar ratan jawa himaram ko wani lokaci za ga ne wa yarkabu ayanan jawadan wa maratan himaran wa hinan rajulan yataqallau. Yace wani lokaci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zaka ga yana hawan ingarman doki. Wani lokaci manzon Allah za ga yana hawan jaki, wato kaga na wannan zamanin nan kenan. Kaga Allah ya maka ni'ima, Allah na so ya ga wannan ni'iman da ya maka nan tare da kai. Kada Allah ya maka ni'ima ka saura kana sa tufafi masu dauda. Kada Allah ya maka ni'ima ka zamo kana tafiya ƙasa ga motoci, kana da arziki ka saya. Don kai wayannan wala in shakartun la azidannakum, idan kun gode mini ka nuna godiyan ni'ima da yake Allah ya maka, sai Allah ya kara maka. Shi yasa wayannan ake nuna muna yana daga cikin tabi'o'i na manzon Allah da ababa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yayi. Wannan baiti da yace mata yahu kansa ne malam Medali yake ce muna wa kifil matiya ala diyar ahibatin kanul giyasa min az-zamanil ankadi. Nace wa kifin matiya ka tsayar da abin hawaka ala diyar ahibatin bisa gidaje na masoya, kanul giyasa da su zama gudunmuwa, da su zama gudunmuwa min az-zamanil ankadi. Ala ankadi suna cikin tsananin kunci min az-zamani na daga wannan zamanin. Idan ka zo kana wucewa kofan gidan shehunka ko kofan gidan masoyanka, kai kokari ka sayar da motanka saboda ka shiga ka kai musu ziyara. In ka shiga da ka ga duk wani hali da suke ciki, in ka ga wannan halin nan ka wuce ka kyale su ne ko ka taimaka musu. Shi yasa ake son a ta yawan ziyara. To kaga wannan zamani sai dai ka samu kaman su Land Cruiser da su Range Rover da sauran manya-manyan motoci,
shine wakifil matiya ala diyari ahibatin kanu liyasa min azzamadil ankadi shehu yace annabi muhammad yuti yana bada baiwa bila sababin ba ta da wani sababin ka masa wani aiki ba yuli yana daukaka mutum bila ajabin ba ta da wani mamaki ba yaafu manzan allah yaafu yana yafiya bila gadabin ba tare da hushi ba fati sajayahu wannan sajayahu ta'adodi kenan na annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama yasa allah ya ce muna fa bima rahmatin min allah lan talahum walau kunta fazzan galizal qalbi law faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala allah inna allaha yuhibbul mutawakkilin allah yace linta yace fa bima rahmatin min allah linta lahum linta law ka zamo mai tausasawa lahum ga sahabbai da mutanen da ke kusa da kai fa bi sababi rahmatin min allah saboda rajin kai na allah subhanahu wataala da yi maka walau kunta fazzan da kai manzon allah ka zamo ka kasance fazzan mai yawan hushi galizal kalbi mai kakkauran zuciya wanda zuciyarsa ya kekashe lan faddo min haulik da jama'an da suke daura da kai da sun watse sun barka fafa anhu ka yafe musu fafa anhu kai musu yafiya wastaghfir lahum ka neman musu gafara wa shawirhum fil amri kada kaga Allah ya dauka kake ya kai ka wani wuri kana tare da muridai ko almajirai ka ce baka shawara da su ga manzon Allah kai she yana shawara da sahabbansa fa iza azamta idan kai kudurta niyya fatawakkal ala Allah ka dogara bisa ga Allah subhanahu wataala inna Allah yuhibbul mutawakkilin san cewa da Allah subhanahu wataala yana son waɗanda suka zama masu dogaro zuwa gare shi saboda dukkaninmu muna dogara ne zuwa ga Allah subhanahu wataala ya ce wa tilka zabiyatuhu wannan zabiyatuhu barewa kenan na annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama yana tuna min da wani baiti da yake ce muna ya zabiyatan ashwashayin bil ma'a tara al uzama baina ashjarin naka yace wa tilka zabiyatuhu wannan barewa kenan na manzon allah sallallahu alaihi wasallama tayi bayani ga manzon allah wa tilka dawhatuhu wannan bishiya kenan ja'al lidawatihi al-ashjaru sajidatan tabshilan ala sajin bila kadami bishiya kenan manzan Allah yayi magana da ita ita ma tazo har wannan balarabin kauye da yaga wannan mu'jizan nan sai sallama da annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama kuma manzan Allah har yana cewa law kuntu amiran ahadan jiman zala ce da zai yi uhuri daya yayi ma wani sujjada la amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha da na hori mace ta yi da mijinta sujjada domin shi wannan bawa Allah balarabe da ya so yayi sujjada ga annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama to wa kuma yake ma sujjada ba Allah subhanahu wataala ba yace wa tilka tal'atuhu yace wannan tal'atuhu hudowan haske kenan na annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama wa za muhayyahu wannan muhayyahu magana kenan huska kenan na annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama wa tilka makkatuhu wannan makkatuhu kasan makka kenan gari da yake aka haife annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama wa tilka taibatuhu wa tilka wannan taibatuhu taiba kenan kasa kenan tsarkakkiya ita ce birnin madina wa titilawatuhu wannan tilawatuhu haka manzan allah yake karanta karatun alqur'ani sallallahu alaihi wasallam wa zaka jadwahu wa zaka wannan jadwahu baiwansa kenan barhamu hadim barhamu madihu barhamu kaga shehu barhamu madihu shike yabon annabi muhammad ko ka ce madihu mai yabon annabi muhammad barhamu shine shehu barhamu barhamu hadimuhu hadimin manzan allah sallallahu alaihi wasallama barhamu shine shehu barhamu fatima da'ihuhu wannan mada'ihuhu yabo kenan na annabi muhammad
sallallahu alaihi wasallam wa tihata yawo wannan kura kurai kenan na annabi Fatima da'ihu wannan yabo kenan da Shoaib Ibrahim yayi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa tihata yawo wannan kura kurai kenan na Shoaib Ibrahim da Allah ya tabbata gare sa saboda ladabi haka Shoaib Ibrahim ya nuna kaman shi mai laifi ne na'am wati shafa'atuhu wati risalatuhu wati fasa'atuhu wati sanayahu wati shaja'atuhu wati basalatuhu wati karamatuhu wati wasayahu wa salli ya rabbana wa sallimanna ala hazal habibi wa kammil rabbi bushra'u وصل يا ربنا وسلمنا على محمد وارزق العبيد لقياه وصل يا ربنا وسلمنا على ما الضلال الذي كدبان علياه وصل يا ربنا وسلمنا على محمد وارزقا برها مبغياه شو ابراهيم يدى الله تبدا غري سا هر يو ينا كورو هنكلي مو cikin yaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yace wati shafa'atuhu wati wanga yabo da yake yi shafa'atuhu shafa'atu neman ceto ne wurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wati risalatuhu wanda yabo da yake na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi kuma isar da manzanci kenan na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wati fasahatuhu wannan yabon fasahan sa duka ya sa cikin yabon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wati sanayahu wannan sanayahu kirarin yabon sa kenan zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wati shaja'atuhu wannan jarumta kenan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wati basalatuhu wannan sadaukantaka kenan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wati shaja'atuhu wannan shaja'atuhu jarumta kenan na Shoaib Ibrahim da Allah ya tabbata gare sa wati basalatuhu wannan basalatuhu har yau jarumtaka ko gwarzuntaka kenan na Shoaib Ibrahim da Allah ya tabbata gare sa wati karamatuhu wannan karama kenan na Shoaib Ibrahim da Allah ya tabbata gare sa wati wasayahu wannan wasulci kenan na maulanmu Sheikh Alhaji Ibrahima Niass da Allah ya tabbata gare sa ya rabbana ya ubangijinmu wasalli kai dadin salati wasallimanna kai aminci ala hazal habibi bisa wannan masoyi watamir rabbi bushrahu ya rabbi ya ubangiji watamil bushrahu ka cika masa bushrahu busharan sa shine mai halittu duk baki daya su samu su shirya Allah shirye mu baki daya ya rabbana ya ubangijinmu wasalli kai dadin salati wasallimanna kai aminci ala muhammadin bisa annabi muhammad warzukul ubaida ka azurta wannan dan karamin bawa shine Shoaib Ibrahim luqiyahu gamuwansa ga annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama ya rabbana ya ubangijinmu wasalli kai dadin salati wasallimanna da aminci ala mahid dalali bisa mahid dalali mai shafe warbata shine annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama allazi wannan da aliyau daukakansa kadubana hakikan ya bayyana ya rabbana ya ubangijinmu sallimanna da aminci ala muhammad bisa annabi muhammad warzukan barhama buguyahu ka azurta Shehu Barhama buguyahu abin burin sa kuma Allah ya cika masa wasal muhammadun annabi muhammad shi matuhu tabi'a na annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama bahar al-aqwani yarin jaye kauna halittu dubba ki daya tabata arumatuhu asali na annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama taurin ubansa daurin uwarsa tabat sun tsarkaka waraka mabahau kyawun manzon Allah waraka yana kai yana kayatarwa
Muhammadu shine annabi Muhammad. Muhammadu annabi Muhammad uddati tattali na kenan tanadi na kenan da nayi gobe kiyama. Muhammadu annabi Muhammad wazari mataimaki na kenan. Ana tufailiyuhu ni dan karamin yaron sa ne daga tifulin kenan. Ana tufailiyuhu ni dan karamin yaron annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam wa bani dana musammahu abin ambato suna annabi ne da na sa ma yayana dubba ki daya musammahu abin ambato kenan da na sa ma yayana Muhammadu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ahmadu sunan sa Ahmadu a sama mai sunan sa mai suna mai wa hashiruna sunan sa hashiru wannan ke aje tara halittu dubaki daya akan gaba akan duddugin sa Muhammadu annabi Muhammad a kibu shine wanda ke yazo karshen annabawa akrim bi asma'u mamakin abinda ke ya girmama bi asma'u da sunan nake na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama Muhammadu annabi Muhammad basharun mutun ne ba jiki amma wa laysa kal bashari be zamo kaman sauran jiki ba amma shi annabi Muhammad sirful hakiki tsantsan hakika ne wa rabbi alhalin ubangiji na sammahu taha ya ambace shi mai suna tahe shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallal ilahu alaihi alilahu ubangiji sallallahu alaihi dadin salati da aminci alaihi bisa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa huwa safwatuna shine safwatuna abin zadin mu musalliman da gaisuwa musalliman yana mai gaisuwa ma khajal bala zikrahu ma muddun zikrahu yabona annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ahajal bala ya motsar da wannan zuciya ko ya motsar da wannan hankali Allah yayi dadin salati bisa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya rabbana ya ubangijinmu wa salli kai dadin salati wa sallimanna da aminci ala Muhammadin bisa annabi Muhammad al-Mustafa abin zabin Allah cikin annabawa ma taba maganahu muddum maganahu mazaunin sa taba yayi sarki Allah ya dadin salati bisa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa salli ya rabbana ya ubangijinmu wa salli kai dadin salati wa sallimanna da aminci ala mutul ataya bisa mutul ataya mai bada kyautar al'ataya baye baye biyumnahu da damacin sa yana bada kyaututtuka wayusrahu da hagun sa yana bada kyaututtuka wato hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dama shi Ibrahima yace basutul kafi mun'ima sallallahu alaihi wasallam mashin fitin tafiyan tawan halittu ya rabbana ya ubangijinmu wa salli kai dadin salati wa sallimanna da aminci ala Muhammad bisa annabi Muhammad man bara kalbi wa sahau shine man wannan da bara kalbi ya warkar da zuciya na wa sahau kuma ya warsakar da wannan zuciya ya bar zuciyan dama Allah yace a lam nashraha laka sharaka sadaraka ai asahawun kenan an warsake shi an bude shi amma ba wai ma'ana asahawu shine budewa ba yanzu na fadi wani zance da larawa yake cewa asafaru sahawun wai tafiya warsake yana barka wise kamar mutun ya shagiya kaga yayi maye kenan lokacin da ya dawo cikin hankalinsa ya warsake yan shine asahawu shine warsakewa amma manzon Allah shi ba kaman tashi da wuri she ce man bara kalbi wanda bara kalbi ya warkar da zuciya na gaban dukkanin wasu curuta saboda dauda an wage zuciya ne au shewe sai aka gyara wata shi sallallahu alaihi wasallam
wa salli ya rabbana ya rabbana ya ubangijin mu salli kai dadin salati wa salli manna da aminci ala muhammad bisa annabi muhammad man shafa jismi man shine wannan da shafa jismi ya warkar da jikina ko shafa jismi ya warkar da jikana saboda duk mutum in kana cikin soyayya dole sai an samu rama a cikin sa domin dare da rana abitu ura'in najima Sheikh Ibrahim yace ya kon yana me yana me kiyayewan taularai billahi mushidan kaya ne ko mushidan billahi yana me rairawa ka billahi a cikin dare to ai dole rashin bacci ai sai sa mutum rama amma mutum mai bacci kuwa sai ga yayi kato yana nishari Ya Rabbana ya Ubangijinmu wa salli kai dadin salati wa salli manna da aminci ala Muhammad bisa annabi Muhammad wa bi qalbi sara maswahu maswahu mazauni annabi Muhammad sara ya zamo ya kasance bi qalbi a cikin zuciya tawa ni Sheikh Ibrahim da Allah ya tabbata gare sa wa salli ya Rabbana ya Ubangijinmu wa salli kai dadin salati wa salliman da aminci ala muhammad bisa annabi muhammad wahadini barayahu wahadi bi barayahu wahadi ka shiryar da barayahu halittunsa bi danini Sheikh Ibrahim umuri matukar rayuwana amin wa salli ya rabbana ya ubangijin wa salli kai dadin salati wa salliman da aminci ala muhammad bisa annabi muhammad wa sahabi wannan salati da aminci ko da gaisuwa ya tabbata ma ga sahabbansa summa maulahu sa'an nan me maulahu duk wanda ke ya dogara bisa ga annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama gare su amin wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin Ya Abul Qasim wa Ibrahim Ya Abul Qasim al-Karim wa Ibrahim Abdul Ilahi azal jamali Ya Abul الإلهي يا ذا الجمال بكم ثم منكم وإليكم دعوتي ثم مطلبي وسؤالي بالبدول الفضلى رقية عيدان أم كلثوم زينب المفضالي وابي سبتين العلي علي وبني آل العبا والكمال قد أراد الإله إذهاب رجس أنكم تبتم سادة الأنسان حبكم قد برا كبو كبودي وأدنى جسدي أهل بيت آل النوالي وبزوجاتك الأولى خزن فخزن فدرا فضلا لا يرى بعد في جميع الرجال وبزوجاتك الأولى حسن فضلا لا يرى بعد في جميع الرجال سابقات خديجة سبقتهن نا جميعا لنيل تلك المعالي وبأميرة بنت سار يسني من عتيق من قد سمت عن رجالي أجمل الغانيات أفكه أصحى
بالمقفى الحصان ذات الخلال وببنت الفاروق هذا سناي إن دهاوي الإكمال والإجلال حفصة الفضل زينب ثم أيضا زينب سودة فكل عوالي ثم من كاصف جويرية رام لا تهين فبهذه النساء أزواج طه أمهاتي أرجعت لا الحال وبصديك ثم بالعدل بالمن فيك في الله ثم بعد البصال وبكل أصحاب ترا عنلني مطلبي ثم جائزي وسؤالي وبكل الأصحاب ترا عنلني مطلبي ثم جائزي وسؤالي وبكل الأصحاب ترا عنلني مطلبي ثم جائزي وسؤالي فعنلني دينا سديدا وشوكا فعنلني دينا سديدا وشوكا زازدياد وبلغة من حلا وبلغة من حلالي وعنلني يا رب من بارطها فيدة ثم فيدة بالتوالي صيرني بين القرون زكاء مفردا لا شكل ولا شرواني آتي يا ربي كل أخباب زلاب دي مناء وبغية باعتداني ألهم الأبد رشد ألهم الأبد رشد فهواه ما لمنه أنسب لآل الكمال فاشتياقي إليه ثم ممالي للهوى قد تنازع أوصالي إن أغلالي من ذنوبي على العن كيف إن أنفكاك أغلالي أيد العبد شددا أدديه فإليك التجاء على كل حالي كن نصيري وكن خليلي وعوني في جميع الأحوال والأوجال واعتملت السوء اتكالا على عاف من عفو بربنا المفضال حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله الحمد لله نغودي و الله سبحانه وتعالى da wannan rana mai albarka muka karanta Muhammadul Mustafa Allahu Allahu kullal ataya wa adnahu wa alahu muka sauke shi Allah kai mu kuma gobe za mu tashi a inni alattahyami wal burahai har dai mu zo mu kai karshe mun kai karshe kuma za mu kawo littafin da maulamu Sheikh Malam Tijjani zango bari bari Usman Sheikh Malam Tijjani dan Usman zangon bari bari wanda yake yayi shi mimiya yake yabon sahibul waqti shine Sheikh mu maulamu Sheikh Alhaji Ibrahima Niass da Allah ya tabbata gare sa zamu kawo shi da shi zamu hattama so da dama muna cikin lokaci ne na maulidin maulamu Sheikh Alhaji Ibrahima Niass radiyallahu ta'ala anhu dalilin mu ci gaba da wannan karatu kenan da wannan tani'a har muka soma Swariman wasilal gawani wa atazal zikral agani Allah ya kara da malal lafiya Allah ya kara da malal lafiya Allah ya biya bukatun malam burin sa da Allah ya cika masa
iyayenmu sun ma namarya ajiya ta bi bukatun sa don Allah biya malam Allah biya bukatun sa burin sa Allah cika masa duk wanda suka tarawo bukatu zuwa gare sa Allah biya bukatun su malam abin da dai kawo musaba masa Allah kiyaye Allah ba mu iko mu musu biyayya iyayenmu da suka riga mu idan gaskiya Allah jin kansu alifofin shewa Allah jin kansu bayan haka ɗan uwayenmu da suke kasan waje suke neman takarda Allah ya musu dalilin samun takarda amin ji Mustafa wannan suka samu takardan kuma Allah ya ba su aiki na gari bayan haka wasu muna niyan tafiya Allah ya musu dalilin tafiya amin kuma Allah ya kaddara arzikin su nan to Allah ya azurta su amin amin bayan haka ɗan uwayenmu kaman Alhaji Maliki Saja Rabiya da saura duk wanda yake ba mu ambaci sunan su ba muna musu addu'a Allah ya taimake su Allah ya zauna da su lafiya duk inda suke amin bokunan da muke gida muje karatu Malam Yakubu Allah ya biya bukatun sa Malam Diawala haka Allah ya biya bukatun sa amin sho Malam Tanko limamin can hanyar kasuwa Allah ya biya bukatun sa bariya Malam Gaffar Allah ya biya bukatun sa amin sho ne kuma dan wanku Tijjani Usman Sharubutu Allah ya biya bukatun sa سربنا حبلنا من ازواجنا وذرياتنا وقرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا حبلنا من ازواجنا وذرياتنا وقرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سر اللهم انا نسألك امنا ونعوذ بك من جور كل جائر ومكر كل ماكر وظلم كل ظالم وسحر كل ساحر وبغي كل باغي وحسد كل حاسد وغدر كل غادر وكيد كل كائد وعداوة كل عدو وطعن كل طائر وكدر كل كاده وهيل كل متهيل وشماتة كل شامت بسر سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلوا على من لا نبي بعده صلى الله عليه وسلم فاتح الله فاتح الله فاتح الله فاتح الله